HBC ke gabatar muku da Ashe lemon tsami yana magance saurin inzali? a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahma mai jin kai tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel zai yi wasu bayani ne game da wasu sirrika na lemon tsami. Bishiyar lemon tsami tana daga cikin bishiyar da ganyenta baya koɗewa, kore ne ko da yaushe, wadda takan yi tsawo sama da mita 6, kuma ko da yaushe 'ya'yanta masu tsami ne. Ita wannan itaciya tana rayuwa ne a wurare kamar fadama, bakin ruwa da sauran wurare masu danshi. Lemon tsami kala biyu ne, akwai kore da kuma ruwan ɗorawa. Koren ana kiran shi da harshen turanci lime, shi kuma ruwan ɗorawa lemon. Akwai hanyoyi da dama da ake amfani da shi, sai dai kasancewarsa mai tsami sosai zai wuya ko zai yi wahala kaga ana shansa shi kadai ba tare da an hada shi da wani abu ba. To don haka ga wasu muhimman ayyuka da lemon tsami yake yi. Muhimman ayyukan lemon tsami a jikin ɗan adam. Lemon tsami yana maganin mura kuma yana da babban tasiri wajen magance tari. Lemon tsami yana taimakawa ko yana taka muhimmiyar gudunmawa wajen daidaita bugun jini da ƙara wa zuciya lafiya. Lemon tsami yana yaƙi da dukkan nau'ikan ƙwayoyin cuta kamar su bacteria, microbat da sauransu. Haka ma yana tsaftace cikin jikin mutum daga guba ta chemical. Haɗa ruwan lemon tsami da zuma yana maganin tsutsar ciki. Shan lemon tsami kullum yana narkar da tsakuwar da ke cikin hanji, wanda hakan ke sa mutum ya rabu da ita baki ɗaya. Tataccen ruwan lemon tsami yana ƙara yawan iskar oxygen kuma yana magance wahalar shaƙar numfashi. Lemon tsami yana taimakawa wajen ƙara yawan fararen ƙwayoyin jini waɗanda suke taimakawa wajen yaƙi da ƙwayar cuta kowace iri. Haɗa ruwan lemon tsami da citta yana maganin matsalolin cikin tumbi. Shan lemon tsami da zuma yana taimakawa uwar hanji ta yi aikinta yadda ya kamata. Lemon tsami yana maganin kitse ko maiƙo da yawa a jikin ɗan adam. Lemon tsami yana maganin matsalolin haƙora ko dasashi. Matse lemon tsami ake yi a cikin ruwa sannan a kuskure baki da shi. Lemon tsami matattara ce ta vitamin G, wanda ke taimakawa wajen inganta gudanar jini da kuma ba wa zuciya kariya. Lemon tsami yana maganin saurin inzali. Matse shi ake yi cikin ruwan zafi, sai a zuba citta da zuma ana sha kafin a kwanta. Za a samu biyan bukata da ikon Allah. Wannan shine takaitaccen bayani game da amfanin lemon tsami. Idan an biyo mu nan gaba, za mu kawo amfaninnikansa masu yawa, domin shi ma yana daga cikin 'ya'yan itatuwan da suke da tarin alfanu a jikin ɗan adam. Ku dai ku ci gaba da kasancewa tare da wannan channel mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan an ji daɗin wannan bidiyon danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.